rashin masoyi ba to aso kana da saura ba za a kira ka gwarzo ba don ko baka yaki zuciya ba. Rashin masoyi babu daɗi na sanya zuciya ta yi jikata, kamar misalin a ce uwa ce da ta yi rashin ɗako diyarta, komai kudin da karayar arziki ya zo masa ya yi talauta, haka za ka fice cikin hayyaci kamar ba mai hankali ba. Ka san me ake nufi da kalma ta kunci, da kai da majinyaci ɗai kuke gurin gazacin abinci, yawan tunani har ya sanya cikin dare ka kasa bacci, duka daɗin samun masoyi bai kai ya zafin rabo da shi ba. Gari amma za ka tare ka tafi daji ka je ka zauna, ba tunani ko fargaban karo da zaki ko kuma bauna, idanuwanka za su kulle ramin macizai ka je ka kwana, a lokacin mutuwa kake bi tana gudun ka ba za ta zo ba. Zuciya ta rinka yi maka hudu ba marasa natija, ta saka ka sake-saken ka sanya rayuwar ka danja, shaye-shaye wanda zai fara duka rayuwa ya canja, haka zuci za ta saka ji ba abin da ba za ka yi ba. Gani na shi ne sadauki, ware ya so ya kai a yi masa jinjina ya hau mataki, don kwayaki da zuciya abu ne da bai da sauki, musamman a ɓangaren so rashin masoyi ba za so ba.